سكاي دي هو. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعض الفريضة إن الله كان عليما حكيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا قارة جدة بوديا الله سبحانه وتعالى إساك دعوة دمو أفرفاجي ونن مسلاتي نا جدن زاكي ونكي ونن غرينا أمراوة a wannan yammaci na Lahadi wanda yau muna 7 ga watan Ramadan jira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya daidai da 17 ga watan Maris miladiya ta Nabi Isa dan Maryam kamar yadda suke cewa shekara 2024 inda muke gabatar da tafsirin Al-Qur'ani mai girma har yanzu ne muna cikin sura mai albarka suratul Nisa ajiya mun kwana da tafsirin mu aya ta 24 sai lokaci yayi muna halin nashi a yanzu zamu tashi a daidai wannan yanki na wannan aya fadin Allah da yace famastamta'atun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahun wa man lam yastati' منكم قولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم والمحصنات من النساء والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. تو أجيا مبارك راتم أوانا آية سيلوك تيي من حال الناس وبنجز يأي من بيان دنجم ما تندسنك حرام تغريم ومعورا لكم ودندسنك حالتا sai ce wa halal lakum ma wara'a zalikum duk matan da ba wadanda an kace muna ba haramun ne mu aura an halitta muna su Allah ce an tabta gu ku nemi auren su bi amwalikum da dukiyoyin ku muhsinina kuna masu yin aure ghairu musafihin ba kuna masu yin zina ba sai ce famastamtatu bihi min hunna abinda kun ka ji dadi daga wadannan matan ta sanadiyar shi shine sadaki sai Allah ya ce fa'atu hunna ujurahun ku basu wannan sadakin nasu faridatan kuma bayar da wannan sadakin dole ne ba kyauta ba sai Allah ya ce wala junaha alaikum babu laihi gare ku fima taradaitum bihi
cikin abin da kuka yarjejeniya tsakaninku da su matan da za ku aura min ba'dil farida bayan abin da anka kayyade na sadaki inna Allah lalli Allah kana aliman hakima ya kasance mai ilimi kuma mai hikima muna cikin bayanin famastamtatun bihi min hunna fa'atuhunna ujurahunna muka ce akwai wasu mutane da suka kafa hujja da wannan yanki na wannan aya akan halaccin wani aure da ake kira auren mutu'a wanda muka ce wannan kafa hujjar nasu wato ba daidai bane domin shi auren mutu'a aure ne wanda malamai sun yi ittifaki sun yi ijma'i akan cewa haramun ne don haka baya halatta ga wani mutum ya gabata yace auren mutu'a zai yi ko kuma yayi tunani dangane da wannan auren sannan duka abin da suke kawo da hujjoji to bai kamata musulmi bi hankali ya waiwayi waɗannan hujjojin ba mun garanto maganganun irin su al-Imam Ibn al-Munzir inda yake cewa ja'anil awa'il ar-rukhsatu fiha mutanen farko ko daga farkon lamari an yi rangwame dangane da wannan auren na mutu'a amma daga baya sai zamanto haramun haka Ibn al-Munzir yake cewa wala a'lamu al-yawma ahadan yau kan ban san wani daga cikin malamai ba yujizuha da yake halatar da auren mutu'a illa ba'dur rafida sai wasu daga cikin yan shi'a cewa la ma'ana li qaulin duk wata magana yukhalifu kitaballah da ta saba mu littafin Allah wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wa sallam duk wata magana da ta saba mu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan maganar ba ta da ma'ana sannan mun garanto magana al-qadi iyab inda yake cewa thumma qali ijma'u min jami'il ulama ala tahrimiha illa ar-rawafida duk malaman musulunci sun yi ittifaki akan cewa auren mutu'a haramun ne sai fa yan shi'a su kadai ne suke halartar da shi sannan mun garanto magana al-imam al-khattabi inda yake cewa tahrimul mutu'ati kal ijma'i illa min ba'd shi'a duk malaman ahli sunna sun yi ijma'i akan cewa auren mutu'a haramun ne sai fa wani sashi daga cikin yan shi'a kuma ba a waiwayin maganar su haka magana ta tabbata daga Ali ibn Abi Talib cewa an shafi auren mutu'a sannan kuma akwai dalilai wanda ya kamata mu karanto daga alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke ƙara tabbatar muna da cewa wannan auren babu shi babu dalilin yin shi fadin Allah da yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun sune waɗanda suke kiyaye farjojin su illa ala azwajihim in kaga sun je sun biya bukatar su a tsakanin su da wata mace to matan su ne na aure aw ma malakat aymanuhum ko kuma abinda daman su tan mallaka mana bayu ne da aka wato ciyo a matsayin ganima aka doka aka basu ko kuma suka sa kudin su suka sai a lokacin da akwai bayu fa innahum sai Allah ya ce to su a daidai lokacin da sun ka biya bukatar su wajen matan su na aure ko kuma kuwangin nan su ghayru malumin basu zamo abin zargi ba a ainihin wato shari'an mu kaga in muka kalli wannan aya za mu ga matar da za a yi mutu'a da ita ba matar wanda ya mutu'a da ita ba ce matar mutu'a ce amma ba a cewa matar wanda ya mutu'a da ita ce babu wata alaka ta auratayya wadda ake tabbatarwa bayan auren mutu'a me nake nuhi da wannan ai duk auren da an kai akwai alakar da take biyowa baya duk wanda ya aure to sai ya mutu ko matar ta mutu akwai gado tsakanin su zai iya garanta ko kuma ita ta gane shi duk wanda ya riga wani mutuwa akwai gado tsakanin su kaga ba a samu wannan dangane da auren mutu'a sannan dukkan mutumin da ya aure mace auren mutu'a ta mutu ba magana wa shi ya mutu ya barta ba magana idda ko kuma ya sake ta saki uku a ce ta yi iddar wannan sake sabanin mata aure in mijinta ya mutu sai ta yi idda wata hudu da kwana goma in kuma aka sake ta saki uku lalle sai ta yi idda waɗannan hukunce hukunce ba a samun su a auren mutu'a don haka shi ko abinda Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim ashe kaga in dai ba matan su na aure ba aw ma malakat aymanuhum ko abinda daman su tan mallaka ba ba inda za su je su biya shawar su
haka masu ma tabbatar da auren mutu'a sun tabbatar ba gado tsakanin ma'auratan guda biyu in dai aure na mutu'a ne. Sannan matar da anka aura auren mutu'a wato ba baiwa bace kamar yadda Allah ya ce illa ma malakat aymanuhum, don inda baiwa ce da ya halata sayar da ita ko a bayar da ita kyauta ko a yanta ta, duk wannan kuma ba su hawakanta, wadannan hukunce hukunce ba su hawakanta. Da wannan dalilin auren mutu'a ya zamo abu ne wanda shari'a ta haramta. Dalili na biyu fadin Allah da yake cewa wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, wadanda suke bukata yin aure amma kuma rashi ya hana, talauci ya hana su yi aure, sai Allah ya ce su yi kokarin kame kansu daga yin zina har sai Allah ya wadatar da su daga falalarsa abinda za su samu su yi wannan auren. To kaga inda auren mutu'a ya halatta, da ba a ce ma mai niyyar aure ba bai da abin aure ya kame daga yin zina, da an shirya da shi zuwa ga hanya mafi sauki ita ce ta auren mutu'a. Yayin da mun san ka'ida a shari'ar mu, duk lokacin da ka futa san matsanani sai a ce ma ga sauki, saboda asalin shari'ar mu an gina ta akan saukakawa. Yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. طه ما انزلنا عليك القران لتشقى ما جعل عليكم في الدين من حرج او تعايا ما كنت يا دين تند كغا شريعه تاي شو تتشي ان دي كانا بوكاتا اوري اما كما باكا دا ابين ين اوري تو ككامي كك يدا كاي زنا هسى الله يا وراتر دا كاي دغا فللسا ونن يا نونا باب اورن متوا دوي اندا اكوي غا هنيا تي يا كوسا ودا الله زي تي تو كوجي كوي متوا. An yi aya ta uku za mu karanta ta a cikin wannan sura, suratu Nisa. Allah ya ce wa mallam yastati minkum qawlan, ayat da Allah mai kara taramta muna ba karanta ba za ka yi ba. Mallam yastati minkum qawlan an yanki hal muhsanatil mu'minati fa mimma malakat aymanukum, wanda bai da dama da yalwa ta ya auri ya to ya auri wadda daman ku tan mallaka. Azwa fadin Allah ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum wa an tasbiru khairul lakum, ba halatta ma auren baiwa ba kamar yadda zamu ambata sai in kana jin tsoron yin zina. Amma sai Allah ya ce ku yi hakuri daga auren ku yanga ko ku ginne shi ya zama alkhairi gare ku. Ashe kaga inda akwai hanya ya kusa ta halatta, wato wadda ta halatta da auren mutu'a, da ba a ce ku yi hakuri ba, da an ce ku je ku yi wato auren mutu'a. Wannan kenan. Sannan kamar yadda mun ka ce sun kafa hujja da wannan aya wadda muke kan fassara fa mustamtatun bihi minhunna fa atuna ujurahunna fariida alalikum, ba su da hujja akan ta. Bal ma malamai suka ce kafa hujja da wannan aya domin nuna halaccin auren mutu'a yana cikin tahrifil kalami an mawadhihi, mana al'adi ya kudu canza magana daga bagiranta. Domin in ka kalli ayat tun daga farkonta tana bayani ne dangane da ingantaccen aure, tunda inda aka ce abin nan urima alaikum izwa fadin Allah wa hilal lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida, hazwa fadin Allah wa man lam yastati minkum qawlan an yankihal muhsanat. Kaga maganganun da aka yi dukkan su suna magana ne dangane da wannan aure, wato ainihin ingantaccen aure. Sannan akwai kira'a da suke kafa hujja da ita, kira'a da ke cewa fa mastamtatu bihi minhunna fa atuhunna ujurahunna ila ajalin musamma, ko kuma fa mastamtatu bihi minhunna ila ajalin musamma fa atuhunna ujurahunna. Wannan kira'a ta yi akwai ta, amma ba kira'a ce mutawatira ba, kuma koda ta inganta to shafe ta dai ya tabbata. Akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna muna haramcin wannan aure. Mu ƙara hujja domin wato ƙarfafa dalili. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Rabi' ibn Subra, yake cewa babansa ya bashi labari annahu kana ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana tare da manzon Allah faqala, sai annabi ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inni kad kuntu adhintu lakum, da na ba ku dama fi istimta'i minan nisa'i, ku je ku yi auren mata aure na mutu'a, wa inna Allah kad harrama dhalika ila yawmil qiyama, to ku sani daga yau Allah ya haramta auren mutu'a har zuwa ranar tashin alkiyama. Faman kana indahu minhu la shay'un, duk wanda yake da wani abu na waɗannan matan waɗanda ya aura irin auren mutu'a, sai annabi ya ce falyukhalli sabilahu, ya hita hanyarsa, ya hita butunsa, wala ta khudhu mimma ataitumuhunna shay'a,
kuma duk abin da kun ka ba su a lokacin da za ku kulla wannan auren mutu'a na mutu'a kar ku karbi komai daga ciki. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ha yawmul fathi yayi hani ranan da anka ce Makka da yaki an mutu'atin nisa'i daga mutu'a ta mata. Hadisi na biyu hadisi ne na Bukhari da Muslim da Ibn Shihab daga Ibn Shihab daga Al-Hasan da Abdullahi ibn da Abdullahi wanda shi Al-Hasan da Abdullahi ɗaya ne na Muhammad daga babansu daga Ali ibn Abi Talib manzon Allah Ali ibn Abi Talib yake cewa na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an mutu'ati nisa manzon Allah ya hana auren mutu'a yawma Khaybar ranan Khaybar wa al-luhumil humuri manzon Allah ya hana cin naman jakkai al-insiyati na gida du'a wannan rana. Hadisi na uku hadisin Sabura har yanzu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko ya ba mu umarni bil mutu'ati mu je mu yi auren mutu'a. A yau shi yace amal fathi shigar da aka ci Makka da yaki ina da khalnal Makka lokacin da muka shiga garin Makka thumma lam nakhruj minha sannan ba mu kare bukatun mu a Makka mun ka fito ba hatta nahana anha har sai da ya hane mu daga wannan auren na mutu'a. Don haka lokacin da ma an ka halarta da auren mutu'a zuwa haramcin shi ba wani dogon lokaci bane. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi a cikin wata ruwaya daga Muslim yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan ne fi hajjatul wada naha an nikahin mutu'ati aga kaga a karo na biyu yayi hani daga auren mutu'a bayan ya bada dama a yin shi. A hadisi na hudu har yanzu dai hadisin Sabura ce Al-Juhani yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha anil mutu'ati manzon Allah ya hana auren mutu'a wa qala yace ala ku saurara innaha haramun min yawmikum hadha ila yawmil qiyama auren mutu'a haramun ne daga wannan yini na ku har zuwa ranar tashin alkiyama. Wa man kana afa shay'an wanda yabba wata wani abu na auren mutu'a fala ya'khudhu kai ya karbe shi. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi wadannan hadisai in mun ka hada su suna nuni akan haramcin auren mutu'a kuma wannan shine karshen lamari guda biyu cewa shi auren mutu'a haramun ne har zuwa ranar tashin alkiyama. Imam An-Nawawi da ya hada hadisan gaba ɗaya sai ce wa sawabul muhtar abinda daidai magana zababba أن التحريم والإباحة كان مرتين هنا أورا متو أسو بيو أنكيش هل تدى أورا متو أسو بيو أنكيش وكانت حلالا قبل خيبر كاهن أجي أياك إن خيبر أغري يهوداوا واتو أن هل تدى متو ثم أبيهات يوم فتح مكة أكا حرمتا دا أكا زوجين ياك إبتشم مكة ياك كما أكا ساكي هل تدى شي ثم حرمت يوم إذن سنان أراند دا أكا مكة ياك أكا حرمتا شي بعد ثلاثة أيام بايم كوانا أكو أنا إنشي تحريما مؤبدا كم حرمتنا أبدا إلى يوم القيامة حزوانا نتاشن القيامة والسمر التحريم حرمتنا يأتي كما يندي زواء تكين شرح مسلم وأن إمام النووي يأي وأننا هذا السي سنة نوني أكان حرمتنا أو رمتوا أكو يكما هذا السي واتو كما يندي موكرا أكو هذا السن دسكي نوني أكان حلتي دو كما حرمتي نبركو أكو هذا السن إياس بن سلمة daga babansa yace rakhasa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ama autas fil mutaati thalathan thumma naha anha da manzon Allah ya rangwame daga baya kuma ya hana haka in ma ka ji hadisin na rangwame to akwai na hanin tare da su. Hadisi na biyu har yanzu hadisi ne na Sabura yake cewa babansa ya yaki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekarar da aka ci yaki da aka ci Makka da yaki yace muka zauna anan kwana 15 وتفاقمنا بها 15 30 بين ليلة ويوم وتمغو مشابيا مكزونا أنقانا 30 سكان دري ديني فاذن لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيما ذا الله يباب داما في متعة النساء شوى مي أو رمتعة أو النمدة فخرجت يتي سيني هتو إنا نيمة ودى ذي أو رمتعة إتا أنا ورجل من قومي نيدا وني متندقة كم متعنينا ولي عليه فضل في الجمال أما أنا في شكاو هو قريب من الدمامة شيكا مغسكي هذا يتوام موناني ما كل واحد منا بردا كوني دقة كم ينا سايدا بردا وانا ودن وانا سكي أدو رشي وانا وانا لو كتي دشي أكي برجي ماتا أما بردي خلاقون دودنا في شكاو ودن نكي راتي دشي سوهوني
واما برد ابن امي فبرد جديد غب اما شي دان اوانا غدان دا يجي تاري دا شي وانا دا شي اكي بيرجي اما تا وانتن لوكتي سابوني كل حتى اذا كنا باسفل مكه او باعلاها sai da muka zo unguwannin kasan makka ko unguwannin saman makka fatalaqaina fatatun sai ga wata yariya ta hadu da mu yattana haduwa da mu fa kullu sai muka ce hallaki an yastamti aminki ahaduna ko kina da dama dayan mu yayin auren mutu'a da ke qala tace wa mata zulani to mi za ku basuwa قال yace fa nashara kullu wahidin min aburdahu ko ne daga cikin mu sai shimfida gwadansa don ta zabi wanda yafi kyau fajalat tanzuru ila rajulaini sai ta sa wato tana ta ci gaba da kallon wadannan mazajen guda biyu fa idza ra'a sahibi tanzuru ila itfiha sai fa idza ra'aha sahibi in aboki na ga tanzuru tana kallo ila itfiha wa qala inna abinna zuwa ga sasanninta mala tahi karkata zuwa ga abokin nashi sai ce inna burda hadha khalaqun ke ba sani shi fa wannan tsohon gado yake da shi wa burdi jadidun qabbun shi ko bargo na sabo ne fil fataqulu wa burdu hadha la ba'sa bihi thalatha marratin amma hakan tace eh to duk da haka dai gadon shi bai da laifi umrataini ta hudu wannan sau uku ko sau biyu thumma stamtatu minha sai ne mutu'a da ita فلم نخرج حتى حرمها رسول الله صلى الله عليه وسلم مي متعر اما بمبر مكة بسيدة من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا حرم تاتا فاقا ينقوى مغانا مكي انغنشي او رمتعر حرامني تندغا لوك تندغا انك حرم تاشي حت زوارانا تاشي انغاد ياما ينقلني ياجي غنغنشي كياجي بطيا سيرا الله يشريد دمشي sai Allah yace wala junaha alaikum haka kuma idan kun ka aure mata bayan kun biya sadaki babu laifi fi ma tarabaitum bihi cikin abinda kun ka yarjejeniya da shi tsakanin ku da matan min badil fariba bayan abinda kun ka basuwa na sadaki an yanke sadaki kun dauka kun bayar sai kuka zo da wata yarjejeniya ko dai ta bangaren ka kace bari zan kara miki bisa ga abinda an kai sadaki domin ki samu ki yan shirye-shirye babu laifi don haka ina wadanda ubangiji ya kore ma aka yanka musu sadaki suna bukatar ayi auren amma kuma ana ta danyi musu nan da can ya kamata su kalli halin iyayen nan yana yiwa rashin abinda za auren yasa ake ta daga musu don haka sai ka je ka shawarci uwa ko uban ce babu matsala bi addamuwa ce ai kayan daki ne ce ba matsala nawa ka isa to yanzu kan gaskiya da wahala miliyan ta isa sai kila miliyan 1,500 ce ba matsala zan yi kayan dakin amma kada a faɗa mu kowa wannan babu laifi nasina alqur'ani ya tabbata wala juna alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'dil fariba kai ko kakka faɗa mu kowa su ma din kasu wadi saboda fadin yana iya kawo matsala ko ba haka ba musamman in tana da kishiya do an ka motsa zata tishe zata ce to ni dai uwaye na sun kai min kayan daki ban jira sai wani kato ya yi min ba kaga kai ne katin ba da ga wannan daidai ne kuma ya kamata a yi hakan da waɗanda ubangiji ya kore ma akwai waɗanda wallahi za a kai musu sadakin nan amma sai su gami za su yi da shi amma wani bawan Allah da aka dauki sadaki aka bashi na yassa yace bisa ga abin da ya tambayo jiya dudda da katihuwar kwanci da wanda za a dora kan gado sadakin nan baya saya to bale kuma ana magana wata wardrobe da wata show glass da wani dani da kuma wannan kushin wanda kudi ne masu tarin yawa sai ga an yi dogo an yi gajeri akwai mutumin da zai da ya sayar gona ta isa mai auren da yansa suna nan kuma da yawan su don haka in Allah ya hore ma kai mai auren to babu laifi ka je kai shiri tsakaninka da uban yariyan nan ko oyin yariyan ko ita kanta yariyan ka ce ga abin da ka kara nasina alqur'ani ya tabbatar da ba laifi bane haka kuma idan bangaren amaryar su suke da wadata kuma babu laifi bisa ga abin da kun kai ne yarjejeniya bayan sadaki a yanka ma sadaki ila an ce 200 sai sun ka ganga wani dan miskini sai uban ya same ka ce ba matsala je ka kawo 50,000 ni zan cika ma 150
ko kuma ita mai wanda za a ba sadakin matar kenan tace ba matsala na saukake ma je ka kawo 50,000 na yaye ma 150,000 ko 50,000 ko 100,000 wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'd al farida abin sauki gare mu na mun kamar yanda shi da wahala Allah ya shirye da mu sai Allah ya ce inna Allaha kana aliman hakima lalle Allah mai ilimi ne shine aliman mai yawan sani ne hakiman kuma mai yawan hikima abinda hikima shine a aza komi inda ya dace don haka waɗannan sunaye guda biyu suna nuna mana wane ne Allah madaukakin sarki Allah mai ilimi ne ba jahili bane kuma iliminsa ilimi ne wanda babu jahilci tattare da shi kuma babu jahilci kahin shi kuma ilimi ne wanda ya haɗi dukkan komi babu abinda Allah bai sani ba don haka dukka ga magana Allah dangane da wani abu to yi mata karatun ta rasu ka tsaya ka fahimce ta wani na gwanaye ne ya faɗi wannan magana in ma hukunci ne haka ne an gane ku don haka Allah mai kammalallen ilimi ne kuma mai yalware kuma mai kammalallen hikima ce yana daga cikin ilimin Allah da hikimarsa shar'anta mana waɗannan shari'o'i masu ban ƙaye da waɗannan dokoki waɗanda sun ka zama muna maraba tsakanin halal da haramun wanda in mun kai aiki da su tabbata za mu samu nasara a rayuwarmu Allah ya shirye mu na'am ومن لم يستطع منكم قولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم نعم فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض نعم فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف نعم وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن آتين بفاحشة فعليهن فإذا أحصن فإن آتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب نعم ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم التكبير الله ما دوك تنسلكي إيكي تشوى أولنا آية ومن لم يستطيع منكم قولا duk wanda bai da dama da wadata da yalwa daga cikin ku ko maza an yanki hal muhsanati wato na auren waɗanda suke ƴaƴa ba ku yango ba al mu'minati kuma masu imani to yanzu ya za a yi auren mutu'a zai yi sai Allah ya ce a'a famin ma malakat aymanukum ai da mun kai ishara zuwa gare ta da zu kenan فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ فَيَأُولَى دَغَ أَبِنْدَ دَامَنْكُ تَمَّ اللَّكَ مِنْ فَتَيَاتِكُمْ نَا كُيَنْغُنَّنْكُ واتو انزي أورا يا أوري كُيَنْغا تِلْنَ بِيدَ حَالٍ أَوْرِنْ يَا سَبُدِ يَا إِنْزَا أَوْرِنْ تِسِي أَنْكَ شِيْكُتِي تُنْ أَوَنْ شَلُّوكَتِ فَيَجِي أَوْرِي كُيَنْغَا كُمَا الْمُؤْمِنَاتِ وَيَنْدَ سِكِمُ مُنَّي فَدَنْ أَلَّا الْمُحْسَنَاتِ إمام الكسائي أكرن تاد المحسنات اسم الفاعل كينان أكيم صاد كسرة أما سورة ما سكراتو كمين دا الله رمو يكرن تا سنكرن تاني دايما صاد فتحة المحسنات واندا أكوي بمبنش إذا أنت المحسنات واتو أنا نفين
waɗanda suka kare kansu su suka tashi tsaye suka kare kansu ta hanyar yanci ma'ana ƴaƴa ne ba ainihin wato koyan goba don haka ana iya karantawa mallam yasata minkum qawlan an yanki hal muhsanati wato an yanki hal muhsanati waɗanda ba su da damar auren waɗanda suke ƴaƴa to sai su auri mi waɗanda suke koyango don haka kalmar al muhsanati anan ya ka karanta bi kasar sin bi kasar sadi tana nuhin koyango kenan amma in an karanta wato tana nuhin ƴaƴa kenan ko amma in an karanta da yima wato sadun fataha ana nuhin waɗanda ba su da miji wato wayabinna ana nuhin waɗanda sun ka tashi tsaye suka kare kansu ko lewallansu sun ka kare su ko kuma ainihin wato mijinsu mazansu abinda malam abinda Allah yake nufi in ji malam ومن لم يستطع القول الذي هو المهر وتمن دبي دامر ين اورن ود تكي يا ود wannan damar ko ikon ko falalar shine sadaki to ya auri wadanda suke yaya wato ya auri wadanda suke koyango amma fa da sharadin in yana jin tsoron zina kamar inda zamu karanta malamai sun ce akwai sharuda kusan guda hudu karkashin wannan wallahu alam bi imanikum Allah shine mafi sani dangane da imaninku bi ma'ana imani abinda kun ka boye a cikin zukatanku saboda abubuwa sun kasu kashi biyu akwai abubuwan da suke fitowa a hili waɗanda ake ganin su ko a taba su ko a ji su ko a dandana su ko a ainihin wato shaka su wannan an bar mu na mu yi hukunci dangane da su hukuncin da zamu gina mu gina su akan waɗannan abubuwan saboda mun gani ko mun jiya ko mun taba ko mun shaka amma abubuwan da suke boye a zuciya wannan Allah ne yake gina hukunci a kansu don haka wallahu alam bi imanikum Allah shine mafi sani dangane da imaninku masu ruwa masu tafsiri suka ce wa kullukum banu adam dukkan ku dai diyan annabi adam ne wa akramukum indallahi ataqakum wanda yafi tsoron Allah shine yafi girma da matsayi a wurin Allah madaukakin sarki daga cikin malamai suka ce karkashin wannan aya wallahu alam bi imanikum ba'dukum min ba'd suka ce umurud dunya mabniyatun ala zawahiril umur al'amuran duniya ana gina su ne akan abubuwa na gahili kamar yadda mun ka ambata kana iya gina hukunci akan abin da ka gani ko ka jiya ko ka taba ko ka shaka wato ɗaya daga cikin abin da ake kira al-hawasul khams ya gadar da kai ilimi dangane da wannan to kana yi hukunci kansa wa ahkamul akhiratu mamniyatun ala ma fil bawatin amma abubuwan da suke faruwa a lahira waɗanda za an ka ba mu labari za su faru a lahira su kan ana gina su ne akan boyayyun abubuwa duk abin da zai faru a lahira ana kiran shi gaibi baka ganshi ba baka ji shi ba baka taba shi ba baka shaka shi ba me ake so kai dangane da shi wato kai imani da shi ka yadda dan me za ka imani da shi ka yadda ka sallama saboda an baka labari me yasa za ka yadda da wannan labari saboda wanda ya baka labarin nan baya ƙarya saboda Allah ne ta hanya annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lafazi na cewa wallahu alam bi imanikum ba'dukum min ba'd malam yace akwai fadakarwa ala annahu rubba kana imanin amatin afdalu min imani ba'd al-harair akwai fadakarwa wanda ke nuna mana so da dagawa za a samu baiwa ko kuyanga ya zamo imanin ta yayi inganci bisa ga imanin wanda take ya to kaga Allah yace ba'dukum min ba'd mubtada da khabarin shi kamar fadin ka zainun fi dadi ba'dukum min ba'd sashen ku dai daga sashi ne Muhammad ibn Ahmad ibn Mustafa ibn Ahmad al-Ma'ruf ya Abi Zahra a cikin tafsirin sa yace wa hadhihi al-jumla as-samiya wannan jumla madaukakiya cewa wallahu alam bi imanikum ba'dukum min ba'd akwai fa'idodi guda biyu da zamu girba a karkashin ta akwai garabasa guda biyu da zamu samu a karkashin wannan yanki na wannan aya ta farko yace at-taftishu an-nafsi anil qalbi kowannen mu ya tsaya ya ci gaba da binciken zuciya ta wai menene zuciyarsa ta kunsa abin da yake akai yanzu abu ne wanda Allah da manzon Allah sun kai da shi wanda shi kadai ya sa abin da yake kudurtawa a cikin zuciyarsa sai fa kuma Allah da ya halitta zuciyar ya san hakikanin ta ko a'a abu ne wanda Allah da manzon Allah
wato basu yadda da shi ba domin zuciya kahin aiki ya samu wato sai ya bi matakai guda biyar na zuciya na farko abinda ake kira al-hawajis sannan a samu al-khatira sannan hadisun nafsi sannan a samu al-himmatu sannan a samu al-azmu to dukkan waɗannan matakai na farko da na biyu da na uku ba a baka lada ko zulubi akai amma na hudu shine alhammu idan aiki na lada ne ya kai matsayin alhammu wato zaka himmantu wadan aikata shi to kana iya samun lada in aiki na zunubi ne ko ya kai hammu ka himmantu wajen yin shi baka yi din ba ba za a baka zunubi ba sai ya kai al'azmu dan haka zuciya tana buƙatar kullum a riga bincikenta kuma zuciya tana da sabo duk abin da ka saba mata wato za ta saba da shi in ka saba mata da tunanin banza dangane da ubangijinka ko dangane da ainihin wato manzanninka manzonka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko dangane da abubuwan da aka ce kai imani da su ko kuma dangane da al'ummar da kake rayuwa da su baka da aiki sai zargi sai hasada sai jin takaicin mutane to sai zuciyarka ta saba da wannan kuma za ta kai wani matsayin da za ta lalace tana lalacewa gaba ɗaya za a iya gano ka lalace kamar yadda manzo Allah ya ce akwai wata tsoka a zuciya in ta gyaru dukkan gangan jiki ya gyaru in kuma ta bace dukkan gangan jiki ya bace zuciyarka na samun matsala saboda mummunan tunaninka sai idonka su lalace baka kallon duk abin da yake alkhairi ko alkhairi ka kalla sai ka mai da shi sharri baka sauraron dukkan abin da yake sharri ko sharri ka ko alkhairi ka saurara sai ka mai da shi sharri haka dai dukkan gabobinka za su lalace don haka kullum ana buƙatar mu ci gaba da binciken zuciyarmu da abin da kirazzanmu sun ka boye da wannan ne zamu zamanto wato ainihin mutane nagari saboda Allah zuciyar yake karatu kamar yadda annabi ya faɗa a hadisi lalle Allah yana kallon zukatanmu ne to zuciyar Allah yake kallo kuma da ita shi yake handala fa'ida ta biyu a ƙarƙashin wannan aya wallahu alam bi imanikum malai yace bayanu annan nasa jami'an min damin wahid abu cewa wallahu alam bi imanikum babukum min ba'din wallahu alam bi imanikum kub babukum min ba'din ana muna bayanin gaba ɗayan mutane asalin su jini daya shine annabi adam alaihi salam tunda asalin mu daya sai malai ce wa annahu la yasihu an yastali hurrun ala abdin kada a samu wani da ya rika girman kai ga wani bawa asalin mu daya ne wala hurratun ala ama ko a samu wata ya ta rika girman kai akan wata kuyanga a lokacin da akwai kuyangin nan kenan wala ganiyun ala fakirin kada a samu wala ganiyan kai wala ganiyun ala fakirin kada a samu wani mawadaci ya rika girman kai ya rika jin kai akan wani talaka fa inna ba'dana min ba'din sashen mu daga sashe ne ma'ana da bayu da ƴaƴa akai bayu da bayu akai ƴaƴa haka da masu kudi akai talakawa da talaka akai masu kudi asalin mu duk guda ne so da dama ko wanda mun san cewa talakawa ne daga bayan Allah ya azurta su to dan me za su girman kai ga talakawa ƴan uwansu so da dama ko wanda mun san masu kuɗin ne amma da bayan kuma talaucin ya kwankwasa musu kowa to dan me kuma za a yi musu girman kai don haka wallahu a'lam bi imanikum ba'dukum min ba'd abinda ake nuhi gaba ɗai ku zamanto ƙarƙashin wato ainihin insaniyatun wahida kowa yana da haƙoƙi kuma kowa akwai wajiban da ake son ya bayar kamar yadda akwai haƙoƙi kanka waɗanda ake son ka bayar to kai ma akwai haƙoƙin da za a baka a matsayinka na mai dukiya akwai haƙoƙin da sun karatu kanka wanda ya kamata ka bayar da su ga talakawan da kake rayuwa a ƙarƙashin tare da su su ma talakawan da kake rayuwa tare da su akwai haƙoƙin da ya kamata su bayar zuwa gare ka ba'dukum min ba'd ba yadda za a yi waɗannan su tsabbace su ce za su iya rayuwa su kadai ba tare da waɗannan ba waɗannan ma su yi cewa za su tsabbace su yi rayuwa su kadai ba tare da waɗannan ba wannan ba zai yiwu ba dole sai an haɗu tare a yi wa juna hidima sannan a samu kyakkyawar zamantakewa duk yadda ka ga wuta wajen dukiya da wadata da muƙami akwai ɗan wata matsala da za ta iya kamawa a gidanka wallahi ba za ka iya yinta ba sai ka ɗauko zunguroriyar motarka ka sallama ma wato wani talaka a gida ne gidan kara kuma ka jira shi dole ya hito misali a ce toilet ɗinka ta cika ya za ka yi da kai da 'ya'yanka za ku iya yashe ta dole sai ka ɗauki wannan motar taka
kaje gari ko unguwa ta me ya son toilet ka kwankwasa mai kofa yace ma ina zuwa kuma dole ka jira shi ya shigo mota ka dole yace ga aikin da nake so a yi mai yazo yayi ma kuma ka sallame shi inda ba shi fa rayuwar dole sai da haka inda duk Allah yi mu bai daya dukkanin mu masu kudi ne dan Allah zai maka hidima wallahi ba wanda zai maka hidima dole a ganka a tubi ya ce alhaji laya ka ce wankin mota ne kai alhaji laya guga sai zan goge kayana ne duk ba wanda zai ma guga haka rayuwar da Allah yi mu bai daya talaka kun ba za ta yi dadi ba haka Allah ya ga dama ya zuba talakawa a cikin mu da kun masu samu ya zuba masu mukami daga cikin masu daraja ta ɗaya da ta biyu da ta uku da kuma waɗanda ba su da daraja ko da ta ɗaya haka za mu haƙuri da juna haka za mu iya ƙoƙarin mu ba juna haƙoƙinmu sai rayuwar mu ta yi kyau Allah ya agaza muna kullukum min adam dukkaninku daga annabi adam kuke don haka babu fifiko a tsakaninku sai da takawa Allah Allah ya shirye da mu Allah ya ce fanki huhunna ko aure su ku yanginnan nan bi izni ahlihinna da izinin wato iyayen gidajensu wa atuhunna ujurahunna ko ba su ladaddakin su sadaki kenan bil ma'ruf gwargwadon abin da shari'a ta sanar ita ma ku yanga in za aurenta sai an bayar da sadaki zuwa ga liwallanta mo sanatin a lokacin da kuka dauki wannan sadakin kun ka bayar kun bayar da shi ne kuna wato su suna masu kamewa daga zina su ko yangin nan da za ku aura ghairu musafihatin ba masu bayyana zina ba wala muttakhidati akhran ko kun masu lukan abukan zamantakewa dadiro kenan wannan dai aya tana nuna muna idan mutun yayi iya kokari ne ya samu abin da zai auren iya ba baiwa ba bai samu ba to lokacin da akwai bayan to sai ka je ka auri baiwa amma auren ba zai yi ba sai da sharadi guda hudu na biyu na farko sai an san su masu imani ne na biyu sai an san wannan baiwar tana da kamewa ba mazinaciya bace na uku sai in babu dama ta auren ya na hudu sai in ana jin tsoron zina idan ba a yi wannan auren nan baiwa ba to ya ga samu cika waɗannan sharuɗa guda hudu ya halatta ga mutum ya aure baiwa lokacin da akwai baiwa zai wani ya ce wannan karatun ai kawai ya wuce ba ya da wata doguwar fa'ida saboda babu baiwar a akasar rayuwa ai canji ce yana yiwa Allah ya kai mu lokacin da za mu yi jihadi mu fatattaki waɗannan arna da muke tare da su mu kamo mata cikinsu sun zama me sun zama koyon gindi gare mu وما ذلك على الله بعزيز الله أبنجي يشري الدم دد عكسي الله يتوى أن تصبروا خير لكم كويها قولي نغا أولم كويانغا شيهي على خيري غريكو والله غفور رحيم الله ميغافراني ميرحمة أقرأ أنت فإذا أحسن أقرأ أنت أقول الله يتوى فإذا أحسن إذن واتو سكي أولي سكو ينجنن كوكو مسكا مسلم أي فسرى بدابي Ohsinna suka yi aure Ohsinna ko suka musulunta bisa fassarar farko cewa fa idza ohsinna kenan idan wato ba su yi aure ba tunda abinda Allah yake fa idza ohsinna fa in atina bi fahishatin fa alaihin nisfu minene ma alal muhsanati min al azabi idan muka ce to idan suka yi aure sai suka zo da alfasha ta zina yanzu za a yi musu azaba tarabin azaba da za a yi maya ya in ta yi zina za a yi mata cikakka azaba in mata ya aure bulala dari in ta yi aure a kashe ta ko in akwai shedu to ita ko baiwa fa ga ta yi aure sai ta yi zina sai Allah ya ce a yi mata rabi in mun ka doki wato fa idza husnna nan a matsayin aure amma waɗanda sun ka ambata sun ka fassara fa idza husnna idan sun ka musulunta kaga nan wato kenan sai in kuyanga ta musulunta ta yi aure ta yi zina sannan za a yi mata haddi in bata musulunta ba to sai dai a yi mata ladabi shi a bambancin fassarar guda biyu Allah ya ce fa idza husnna idan sun kai aure ko sun ka musulunta fa in ataina bi fahishatin idan sun zo da alfasha ta zina fa alaihin nisfu ma alal muhsanat nisfu rabin ma alal muhsanat abin da yake kan ƴaƴa fa alaihin ne ya tabbata gare su nami sai Allah ya ce min al azabi na azaba Allah ubangiji ya mana kariya Allah ya ruhi wannan aya
da ayoyi guda biyu masu karamci yace wallahu ghafurur rahim mun karanta a jiya kuma muna ta karantawa duk lokacin da aka ambaci irin waɗannan suraye na Allah to ka sa ranka saboda ghafara rahama ce ya ghafara wato da Hausa haraka ce rahama ma haraka ce to ambaci haraka kuma kana nan to sai ka sa ranka kamar yanda sunan da ba waɗannan ba ya aka ambace su to ka nemi Allah tsare wallahu ghafurur rahim Allah mai gafara ne mai rahama kai kuma kana nan tare da tarin zurbai kuma kana nan tare da bukatar Allah ya ji kanka saboda kana cikin azaba ta talauci ko ta tashin hankali ko ta rishin lafiya kuma an ce ma ga mai jin kan talaucin kai kau tashin hankalin kai kau rishin lafiyar kai kau me ya kamata sai ka sare kana da tarin zunubai sai aka ce ga mai gafara me ya kamata sai ka sare ai in an baci wani mutum daga cikin mutanen duniya halittun Allah wanda an san yanayi sai ka ga wato hankalin mutum ya kwanta lokacin da yake cikin bukata don an ce mai ga wani nan akwai wani shushaida mai gyaran takalmi kawai sai ya je an ce wani dan siyasa yana nan tihi ba kowa bane Alu sanata Alu wa mako sai an ce mai zai shigo gari yace to yau kam ko aiki ban yi kun san dalili ya ji an ambaci sunan mai basuwa kuma haka ko an kai lokacin da aka watsa waɗannan kuɗin sai danko kuɗi 6,000 da ya zo ya zube su ya ce alhamdulillah duk rayuwa ta ban taɓa rika 6,000 ba aka tambaye shi me za ka yi da waɗannan kuɗi ya ce zai je canza kaya ne na aiki shago ne zai canza shi da wannan 6,000 a wancan lokaci kaga yanzu me yasa ya tanadi wuri ya zauna ya ce ko aiki ba zai fita ba saboda an ambaci sunan wani mai basuwa ashe in dai ana ambaton sunan mutum halitta Allah wanda yake dan mani ya samu daga rai ya sa rai to ina ga Allah madaukakin sarki a ce ghafurun baka sara ga mai min gafara ba rahimun baka sare ga mai jikanka ba sunayen Allah kenan Allah kai muna gafara Allah yi muna rahama waɗannan hukunce-hukunce abinda waɗannan sunaye suke nufi waɗannan hukunce-hukunce da anka karanta rahmatin bil ibadi wa karaman wa ihsanin ilaihim rahama ce ba ta sa Allah yi mana su karamci ne yasa Allah yi mana su ihsani ne yasa Allah yi mana su falam yudhiki alaihim Allah bai kunta ta mu bayin sa ba bal wasa ghaitas si'a Allah ya yalwata dukkan yalwatawa wala alla fi dhikril maghfarati ba'da dhikril haddi isharatun ila anna alhudud kaffarat ma la yqara mana cewa tunda kaje an ambaci gafara an ambaci rahama bayan an ambaci dokoki to ana nuna duk wanda ya taka dokan nan aka tsayan mai da haddi lalle wannan haddi zai zamo gafara gare Allah ka gafarta mana zunuban mu baki daya abinda mun ka fada daidai Allah ya ba mu lada kuskure Allah ya gafarta mana subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullah arama haya da yake yayi same ta aljihu ko